yake shirin faruwa ne a kasar Qatar da kuma kasar Bahrain. A cikin daren nan an ji karan fashe-fashe a matatar gas ta Qatar, kuma aka ji wannan karan a wani babban abin fashewa shi ma a Bahrain, wanda har yanzu ba a tabbatar da hari ne aka kawo ba. An san da hari ne, amma har yanzu ba a tabbatar daga inda aka kai harin ba. An san dai jamhuriyar musulunci ba za ta kai hari ba a daidai lokacin da ta yi alkawarin cewa yaƙi ya ƙare tsakaninsu da ƙasar Amerika da kuma Middle East. Amma an fi mai da tunanin da an fi mai da wannan kai hare-haren ga ƙasar, wato ƙasar mamaya, saboda ƙasar mamaya ba ta ƙaunar sulhun nan, kuma ba ta so a yi sulhun nan, kuma ta tabbatar da cewa wannan sulhun da ƙasar Amerika ta dage sai an yi shi, wato Trump ba shi kaɗai ya aiwatar da wannan abun ba. Akwai ƙasar Qatar da kuma sauran ƙasashen Middle East gabaki ɗaya wanda suka haɗa kai suka tabbatar da cewa yaƙi da jamhuriyar musulunci ba zai taɓa kawo musu nasara ba, sannan nasarar da suke tunani za su samu ba za su taɓa samu ba, wanda hakan ake tunanin cewa ƙasar mamaya ta zuciya wanda tana niyyar ta fasa uban kowa ma ya rasa, tunda an tabbatar da cewa ita ba za ta haƙura ba, sannan kuma ta tabbatar da cewa ba ta ƙaunar sulhun nan, sannan kuma tana tunanin cewa idan ƙawayenta suka taya ta, wato makotanta da kuma ƙasar Amerika, za ta kawo ƙarshen ƙasar mamaya a ƙasar jamhuriyar musulunci kenan, wanda kuma an gwada ba abin da suka gani sai asara da kuma rashin rayuka, wanda dukkan su ba wanda zai ce ga wata nasara da suka samu a daidai lokacin da suka nema kansu mafita. Suke ganin cewa wannan sulhun da kuma a zauna lafiya shine yake, wanda ita ƙasar mamaya daman ta fito ta tabbatar da cewa zaman lafiya fa a Middle East muddin in ba ita ce jagora ba to ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma ba za ta taɓa bari ƙasar a jamhuriyar musulunci ta zama shugaba a wannan ƙasashen ba. In kuma hakan ya yiwu fa to ba za a taɓa zama lafiya ba. Yani ko da dai an yi shiri da jamhuriyar musulunci, to fa akwai wani sabon yaƙi na zagon ƙasa wanda ƙasar mamaya ta dinga yi wa wa'annan ƙasashen, wanda za mu iya gaya muku cewa babu wani sirrinsu da bata sani ba, babu wani wajen sirrinsu na ƙasar wanda ba sani, wanda asali ma sirrukan ƙasashen gabaki ɗaya hannunta suke, kuma gashi yau ta kai ta kawo tana ganin cewa za su taimaka mata, wanda gashi nan da su ɗin da ƙasar Amerika ɗin suna juya mata baya gabaki ɗaya, wanda a yanzu ta kai fagen cewa ita kaɗai ne take ƙoƙarin mai da agogo baya a daidai lokacin da kowanne yake ƙoƙarin juya mata baya ya bi hanyar sulhu. Sannan kuma sun ce fa su ba su fa kamar tumaki ba. Me ma'anar ba su fi kamar tumaki ba, tunda dai su ba haƙura za su yi su ajiye makamansu ba, kuma ko da sun ajiye makamansu burinsu ba zai taɓa cika ba muddin in ba su ne iyayen gidansu ba. To fa dole ne sai dai ɗaya ya tafi ya bar ɗaya, sannan kuma in har suka tabbatar da cewa fa za su tafi, sun ce ba za su tafi kamar tumaki ba, dole tsarin da suka yi a Middle East, dole kasashen da suka shirya a Middle East, dole duk wani shiga da fita da suka shirya a Middle East, to dole fa in ma masifar ce to sai dai su gansu ga baki ɗayansu. Saboda haka dai yanzu za mu iya cewa yaƙi zai bar tsakanin jamhuriyar musulunci da ƙasar mamaya, zai koma tsakaninsu yasu. To Allah ya sa mu dace. Alhamdulillah jama'a, yau ne aka yi zama na farko a kasar Australia akan sabanta yarjejeniya da kuma sa hannu da jaddada yarjejeniya tsakanin kasar America da kuma jamhuriyar musulunci, wanda yau ne jami'an jamhuriyar musulunci suka isa Australia da kuma jami'an kasar America, wanda aka tattauna akan abubuwa da dama. Sai dai a wannan tattaunawa fa ba a kai ga matakin tattaunawa akan yarjejeniyar nukiliyar jamhuriyar musulunci ba. An tattauna akan abubuwa da dama, akan yanda Lebanon za a tsaye da yakin Lebanon da kuma kanta ita Palestine din. Duk da dai Palestine akwai kasar Turkiya da kuma kasashen Larabawa sun ce a bar musu wannan yankin su ne, duk da an bar musu. Mun ga irin yanda suke kai muggayen hare-hare a Palestine a cikin yan kwanakin nan, wanda sun tabbatar da cewa idan Iran kuma ta sa hannunta a Palestine, yanda za a tsage ta wuta a Lebanon, wanda a yanzu haka an tsage ta ba a kai hari, to haka Palestine din ma. Amma Turkiya ta tsaya ta ce a bar mata Palestine nan take, ta ce a bar mata, da kuma sauran kasashen Larabawa, wanda mun san duk ba kasar jamhuriya, duk ba kasar mamaya dama ne wajen mamayar Palestine da kuma kai musu har-hari. Ba su so kasar Iran ta shiga hannu ba. To an ci gaba da yarjejeniya akan kudaden Iran da za a jawo mata da su, da kuma sa Lebanon da kuma samun zamantakewar kudadenta, da kuma harkar kasuwanci, da kuma abubuwa dai da dama wanda aka tattauna, wanda ba a kai matakin nukiliya ba, dai matakin jaddada makawamanmu da kuma tsayar da makawamanmu, da kuma yanda za a tattauna wajen yanda ba a sake kai hari, wanda an yi shi lafiya, an gama lafiya a kasar Australia. Sai dai ba wannan tattaunawar ne ta ba duniya mamaki ba, ko kuma ta dauki hankalin duniya ba. Bayan an gama wannan taron gabaki daya, akwai hoto da ake tsayawa wanda za a dauka a yi tsakanin yan wannan kasa da kuma yan wannan kasar, matsayin an samu daidaito, za a mika hannu a yi musabaha, a mika takardu, wanda an yi
an yi da jami'an jamhuriyar musulunci wayanda aka tura su gudanar da wannan abin sun yadda an buga sun ce su ba za su iya yin hannu da hannu wanda ya shahadatar musu wato da Sayyid Ayatollah Khamenei ba wato shugaban dakarun juyin juya halin musulunci wato marigayi kenan suka ce su ba za su iya sa ido ko kuma su kalli wanda ya yi musu sanadiyar mutuwar maulanmu ba wato Sayyid Ayatollah Khamenei ba za su iya sa ido su kalle sa ba kawai dai a yarjejeniya suka ce wanda su ba wai yakin da suke gudu ba su kawai wannan maslahar sun yi ta ne saboda maslahar Middle East gabaki daya da kuma dakarunmu na musulunci na Lebanon da kuma sauran kasashe amma in ba dan haka ba wallahi ba a isa ce a zo a zauna kujera daya da yan kasar America da kuma yan kasar jamhuriyar musulunci ba suka ce abokanan gaba ne da su har abada wanda aka yi yan jarida da su din suka yi a yi irin musabahan nan ta kama hannu ana an yarjejeniya an zauna shikenan komai ya wuce babu fada wanda suka ki yadda suka ce abun kunya ne su yi musabaha da wayanda sai kashe musu shehun su sai kashe musu malamin su wato malamin mu sai kai musu hari babu ji babu ba gani wanda ta sanadiyar yaudara da kuma cin amana da kuma zamba cikin aminci a ce yau yan kasar su a nuno mu suna hannu da yan America suka ce abun kunya ne suka ce abun da ya kawo mu mun sa hannu kun sa hannu wallahi alhamdu kowa kama hanya a tafi amma su ba za su iya yadda ayi hoto da ɗan Amerikan da su ba wanda ya shahadatar musu shugaban kasar su kuma ubansu kuma uba a musuluncin duniya gabaki daya kuma zaki wanda ko yake so ya karkaro wa duniya yanci a ce yau kasar America ta shahadatar da su kuma a ce yau wai an yi wani sulhun da za su zo su yi hoto har a yi bidiyo gashi ya babu wannan ce babu wannan babu ba za su taɓa yin haka ba kawai sun kawo wannan maslahan ne ba dan komi ba saboda ci gaban Middle East da kuma kasashe da suka dame su akan sulhu amma babu wannan an yarjejeniya an zauna in kun ga dama ku rike idan kuka karya mu ma kuma za mu ci gaba da karyawa abinda wakilai Iran suka gayawa waɗanda suka so su tirsasa su a Australia ayi hoton su tirsasa su suka ga dai yanzu dai abinda ake fama akai shine ana ganin cewa kawai dai kamar Iran ta sa hannu ne bai shiga zuciyarta ba kawai dai kamar tana biyo kasar America ne ba abin ya shiga a cikin ranta bane to saboda haka a ci gaba da addu'a jama'a Allah ya dauka musulunci ya kaskantar da kafirci ya da kawo kan musulman duniya gabaki daya ya nuna mana munafukan musulmai a hada da su a gama bayan mugayen hare-haren da kasar Ukraine ta kai kasar Rasha wato wata ta manta a kwanakin baya wanda ana tunanin cewa tun da ake yakin nan ba a taɓa wa Rasha ɓanna irin wannan ba to a jiya da daddare zuwa yau ɗin nan kasar Rasha ta kai mugayen hare-hare wato a kasar Ukraine amma kuma ita ba wata tambayi ta kai ba ko kuma wani sansanin sojoji an ce ta zaɓi guraren da ake tunanin cewa a nan shugaban kasar Ukraine yake da kuma wasu makarrabai na turai wanda suke taimaka mai wajen yakar Rasha wanda an ce duk guraren da jiya kasar Ukraine kasar Rasha ta kai Ukraine hari jiya ba wai ta kai hari wajen kare tattalin arziki bane ko kuma sansanin sojoji ko kuma lalata makaman yaki bane a'a an ce ana tunanin cewa ma akwai guraren da ta kai hari wanda jaridu da yawa na kasar Rasha sun fitar da sanarwar cewa an samu shugaban kasar Ukraine a wannan harin da kasar Rasha ta kai jiya wanda da yawa jaridu da yawa na kasar Rasha sun wallafa wanda ana tunanin cewa an same shi wato rayuwar shi ma take nema gabaki ɗaya ta kashe amma har yanzu a cikin jaridun Western media sun tabbatar da cewa an kai hare-hare amma ba su faɗi ga inda makomar shugaban kasar Ukraine wato Zelensky yake ba har yanzu amma jiya ta kai mugayen hare-hare inda ma ake tunanin cewa tsaro akwai matakan tsaro a wannan gurin na kariya na me da me wato jiya ta tarwatsa wannan gurin ta kai mugayen hare-hare wannan guraren wato waje na farko ta hari shugaban kasar Ukraine ne waje na biyu kuma ta hari inda ake turo sojojin kasashen waje irin su Germany da su Faransa da dai saura wanda nan ne ake turo su wajen yanda za su ke tsarawa Ukraine yaki take kaiwa Rasha hari wanda ita Rasha tana daukar Ukraine kamar a matsayin kasa ɗaya ne kuma tana so ta gajiyar da su ne ba yakin za ta yi ga dangadan ba saboda tana tunanin cewa Ukraine ta ce asali ma ta ce tunda a cikin kaso 3 ta karɓi kusan kaso 2 a cikin ta amma dalilin harin da aka yi mata shekaran jiya shugaban kasar Rasha wato Putin ya fusata ya sa an kai mugayen hare-hare an nufi gurare daban-daban wato wannan guraren kuma ana da yakinin cewa an kashe manya-manyan sojoji da manya-manyan masu sa ido na Ukraine wanda suke taimaka shugaban kasar Ukraine asali ma ana tunanin cewa har da shugaban kasar Ukraine a wannan gurin to ubangiji Allah sa mu dace yanzu dai muna jira mu ga sauran jaridu ko zuwa anjima ya tabbata an kai mai harin ne ko kuma ya escape ne ko kuma dai ya ne muna bibiya Allah